Anti, wani har yanzu yaya bai canja halin shi ba? Sadiya zuciyata, saura kaɗan ta buga akan matsalolin yayanki. Yanzu haka karki mamaki yana dawowa, zai ƙara cewa gobe zai yi tafiya. Ki yi haƙuri. Ki kira mijinki ya zo ya ɗauke ki kin ji? Dare yana yi. Idan yayin naki ya zo zan gaya mishi cewa kina son ganin shi. A'a, anti da kin bari na jira shi. Ki yi haƙuri Sadiya. Dare yana yi. Kin ga ma yana kira. Hello? Oh, kana ƙofar gida? To ka shigo. Assalamu alaikum. Anti na wuni? Ya gida aiki. Madana. Yana ciki ne? Wallahi yayi bai ƙara so ba. Ka zo ɗaukan amaryarka ko? Ya kamata ku tafi dare yana yi. Tunda bai samu ya ƙara so ba. Zan jira shi, bari in jira shi anti. Ki haƙuri kin ji? Idan ya dawo zan gaya mishi kina son ganin shi. Okay. Sai da safe. Allah ya kiyaye sai da safe. Na dawo. Ya kuka yi da likita? Wani likita? Kamar yaya wani likita? Likita guda nawa ne? Likita mana wanda kike zuwa awo gurinsa. Ban je ba. Kamar yaya baki je ba? Kawai ban je ba, saboda ba zan iya zuwa ba. Amma ai na gaya miki cewar ba ni da lokaci shi yasa na baki kuɗin keke napep ko? Amma ki ce mun baki je ba? Baka ji abin da na ce maka bane? Ban je ba. Samira wannan wani irin kazanta ne? Kin gama ce ai ya kamata ki ɗauka ki je ki sa a shara ko? Amma in wani ya je ya taka fa? Ba zan iya ɗauka an kai shara ba. Dan kai ka ɗauka ka kai ba laifi bane. Kar ki ɗaga mun waya. Kar ki ɗaga mun waya na gaya. Akan ne wallahi sai na ɗaga. Akan ne. Kar ki ɗaga mun waya fa. Kowace yar iska ce yau sai na san kowace ce. Akan me za ka dinga kiran ka? Wallahi sai na ɗaga. Samira! Samira! Ya jikin nata? Cikin ta babu sauki wallahi. Yadda muka ga rana haka muka ga dare wallahi ba bacci. Ya mai jiki? Jiki sai a hankali wallahi Sadiya. Jinjiya. To doctor a jikin nata. To alhamdulillah gaskiya tana buƙatar a mata aiki cikin gaggawa yanzu don ceto rayuwarta da abin da yake cikin ta. Ayi ranki da dade ayi. To gashi zaka samu ne. Ana buƙatar jini leda biyu. Za ka je a ɗauka nan blood bank. Idan naka bai yi ba, so za ka to da 'yan uwanta ko kuma 'yan uwan ka dai wanda za a ɗauka daidai da nata kenan. Idan kuma bai yi ba sai dai a siya kenan a gurin. Allah ya saka muku da alheri. Na gode madalla. Gaskiya a rayuwata na daɗe ban ga abu ta irin taku ba. Kuma umma. Kamar ya kamata ku huce ko? Ka je ka huta. Godiya muke kwarai da gaske.
Haba abokina, ai ka wuce koma a gurina. Kai dai ko Allah raya abin da aka haifa, ta kuma Allah ba ta lafiya. Ta kwananka ne ma ai. Ce an samu jan gwarzo. Allah ko? Gaskiya ni ba abin da zan ce, na gode da mai sunan da aka samu. Allah ya saka da alheri. Haba kamar, ai ka wuce haka a wurin mu. Ku dai Allah kaɗe muku fitina. Allah Ubangiji ya ƙara muku don kwan wannan abokan taku. Amin amin. Wadan ya kamata ki zo ki kai ni gida na gaji. Kuma ki tuka shi a hankali. Gida ya huta. Ku gai da gida ko? Ku gode Allah saka da. Na gode kwarai. Wadan Allah ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ba ku tafi ba ashe? Wallahi da yake ai an ce in samu dan hutu haka. Tunda kan je Juwata event na faɗi shi sa muka dan tsaya muka dan hutu. Sadiya kin yaushe magungunan ki dai ko? Wallahi na gama daman yau zamu dawo. To ba mu samu mun dawo kuma sai muka tashi da wannan abin shi yasa. Ayya Allah sarki. Ya kamata da yake dawo kam a sake duba a san me ake ciki ba. Allah ƙara lafiya. Allah saka. Yaya, na ganka haka? Me ya same ka? Yanda ka fita ba haka naga ka dawo ba. Me yake faruwa? Jini na aka iba. Jini? Munafuka kika kai shi aka dauki jinin shi? Ina kika kai min shi aka je za a zuke masa jini aka kai min ta guda daya. Mama. Ba laifin ta. Dole bin waye? Ita kawai rakiya ce. Wallahi ƙarya kake. Ba ka son ka faɗi gaskiya ne. Ke! Ya mu. Me aka yi? Ya aka yi me dalilin da yasa za a dauka masa jini? Matar abokina ce Bello. Da aka mata tiyata shine ba ta da jini. Ni na ba da jini na leda daya. Yayi. Shi ita bai sa bata bada nata jinin ba. In ba wata kitimurmura kuka hada ba, za ta kashe min shi laifinta ne. Dama na gaya maka, wannan yarinyar ba kaunarka take yi ba. Ka zama babu haihuwa? Kai ka raya gidan wasu? Ba zai yiwu ba. Ke munafikan nan. Algunguma. Wata irin mayu ne. Ya aka yi da jinin? Gidan ku kai? To kaga. Ina gaya maka. Yarinyar nan ina gaya maka. Tun wani ka rabu da yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan ka sake ta. Ka sake ta. Ba irin zama bane in shu. Ta tattara kanta, ka rubuta takarda ka sake ta yanzu. In ba haka ba ku zan tsine maka. Ka sake ta. Mama? Ba wata mama. Ba za ka sake ta ba? Sai Allah. Dan Allah ki hakuri. Sake ta. Sadiya, ki hakuri. Na sake ki sake. Kama hanya. Kama hanya kuce. Muna ka algunguma za ta kashe min ɗan. Ta kuma mara zuciya. Kawai ba ka ganin abin da ake ciki. To ba zan yarda ba. Karya kake yi. Wallahi karya kake. Dole ka bar gidan nan. Zancen banza zancen gobe. Haba Zainab, ya naga kina wani babbata rai ne sai ka ce wacce aka saki dole. Wallahi gabana ne yake faduwa. Ina ta tunani na bar yara a gida, ina ganin kamar ban musu adalci ba. Ban taba musu haka ba. Haba Zainab, kada ki bani kunya mana. Sai ka ce wanda za a sace su? Ai fa sai fa kin fara samun wa kanki nutsuwa fa kafin ki samun musu nutsuwa tunda ke kike kulawa da rayuwarsu da komai da komai. Ya haka? Haba Zainab, ni karki ban kunya ki saki jiki Hajiya. A'a. Wai tukunna, shin ma mijinki ya kira ki kuwa? Kwana biyu kenan, in dai ba ni na kira shi ba. Ba zai taba kira na ba. Ko da zai yi shekara 2 ban kira shi ba, ba zai kira ni ba. Yanzu ma haka bai san halin da muke ciki ba.
kin gama ya kira. Hello? Ga munan muna hanya. Na ɗauko ta. Yawwa, saboda gudun matsala idan muka zo marum nawa za mu zo? Ok, to shikenan. Ga munan zuwa. Ka kwantar da hankalinka, babu wasa a lamari na alaji. To sai na zo, sai mun zo. Shi ne ba. Hajiya, ai baki san me yake faruwa ba. Tun da na siffanta masa ki irin matan da yake so ne, ga tsayi ga komai. Ke? Shi yasa ya ɗaga min hankali babu sanya. Kin san shi lamarinsa babu sanya. Ko nawa kuma sauke miki shi zai yi. Mu gaya miki. Kawai dai ki sake jiki ki ya gidala Hajiya. Ba ni son kuskure da wasa. A? San ki ba wasa da wata. A'a. Yanzu kin san me za a yi tun da mun zo. Sakamakon ɗinki maganin sa'idawa. Inda duk sa'idan mutum bai isa ya gane ki ba. Yawwa Zainab. Daidai ne. Tafi da shi haka za a yi. In ga haka ai ba mai gane ki. Yayi daidai. Shegen, a buɗe bar ɗaki, zo mu shiga. Zauna mana. Zauna mana. Kinga, ki saki jikinki ki karɓan mana dala. Kar ki wani kina wannan, ki saki jiki zai ba mu dala. Ha? Kinga, ki cire na kafa ɗin mana tunda mun riga mun zo. Ki saki jiki. Inna lillahi. Abdul. Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi. Kin san shi ne? Mijina ne. Wannan ai matata ce Zainab. Na ce harkan nan a hannunki take, kuma harka in a hannunki take baki da wasa. Shin matan nan a ina take? Kash, ba fa mace bace. Yarinya ce ɗanya shakaf. Haba! Dan bata kai sa'ata ba ma. Shi yasa nake so na karɓi wannan kuɗaɗen.
don mijinta ne kasa rike ta, shi yasa ita ma take so ta ɗanɗana daɗin duniya. Ki ce min sabon hannu ce. Kada gauma kuwa, don ba abin da ta sani. Kaga kuwa aka yi dace aka yi sa'a? To ake so wani lokacin wasu network ɗin sukan ɗanya rawa. Idan ka ga ya yi shakin to daga gurin ka ne. Cika baki da dama. Yanzu ya za a kawo ta yau ɗin nan. Kin san dai kuɗi ba matsalar mu bace. Ai idan na ga wannan kuɗaɗen yanzu nan zan doka mata waya don a shirye take kira na take jira. Ina kiranta kwa za ka ga mun duro maka. Allah. Kuɗi. Kai. Yanzu nan zan doka mata kira. Ba ni minti 20 dan a shirye take. Za mu zo nan yanzu nan. Ba ta lokaci waɗannan. Kamal, ka je a ce kana nan anan ka kwana. Kamalu. Kamal. Kai? Na shiga uku na lalace. Wayo mace na ƙaunar ka na tsawoni. Babu kamar ka a faɗin duniya na. Kinga, dan Allah ki daina wannan kuka. Sadiya fa tana gidan nan. Bai kamata fin ciwo akwai wani abu ba. Kina ji? Abdul ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki. Don dole ka rabu da ni yau. Abdul, ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba. Kinga, dan Allah ki daina wannan maganar. Na san cewa mun yi kuskure. Kuma ni na fi laifi. Saboda ina tunanin cewa zan iya wani wayo ko dabara. Na manta alƙawari ne Allah yi duk mutumin da ya nemi matar wani za a nemi matarsa. To amma inda Allah ya kiyaye ni hasali wannan shine dalilin da ya sa ma kika kubuta daga wannan masifa da ne neman je in jefa ki a ciki. Amma na tuba ba kuma san ƙara ba. Dan Allah ki haƙuri kin shi. Ka cuce ni. Ka jefa rayuwata a cikin halaka. Wallahi gara in rayu ruwa da in ci gaba da zama da kai. Menene ba ni da shi irin na mata da kake fita ka nemi matan banza a waje waɗanda ba lallai sun kai ni ba. Na gaya miki cewa na yi kuskure kuma na gane kuskure na. Ki haƙuri. Yanzu da ce ɗaukar ki aka kai ki gurin wani mutum daban ko kuma aka kawo min wata matar daban da an aikata abin da bai kamata ba. Ƙarshenta wannan hanya ce Allah ya kawo da za mu samu shiriya daga ni haki. Dan Allah ki haƙuri. Ki mun haƙuri. Amma da Allah ya miki alƙawari wallahi ba zan kuma. Kin ji? Daddy, cikin Aunty Sadiya yana ciwo. Mishi. Sadiya, Sani, ya dai? Kira umanki da maza. Sadiya, Zainab taimaka min da Allah mu kai da asibiti. Abin da ya samu kamar ni na jawo mishi. Lai yawan yaron nan ya mutu ya zanyi da raina.
Kai jama'a. Ki haƙuri Hajiya. Babu abin da zai faru da shi. Ai komai ma ya zo da sauƙi. Insha Allah zai samu lafiya. Allah ya bashi lafiya amma ka ji abin da likita ya ce ta ba zuciyarsa ce ta kumbura. Yanzu to zuciya ta kumbura in ya fashe ya mutu ina na kama. Ba za ta fashe ba Hajiya. Amma dai ki daure ki daina masa abubuwan da kike masa Hajiya. Kin ga su suka sa shi a wannan halin da yake ciki. Wallahi na daina in dai haka ne daga wannan na daina. Ba san ƙara ba wallahi na daina. Ya fi dai kin ga shi kadai kike da shi. Shi kadai ne sun yi mutu ina na kama. Sannu ka je ba san ƙara ba wallahi na daina ka yi haƙuri. Ina zuwa Hajiya. Hello? Ka tashi? Sannu ka je? Daina kuka. Ba zan daina kuka ba. Ni na jawo maka duk wannan abin da ya same ka. Amma ka yi haƙuri ba zan ƙara ba ka ji? In Allah ya yarda kuma ka yafe min ka ji ko? Ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Insha Allah zan samu sauki. Ka tashi ka ji kakka ciwo ka ji ko? To, Allah ya baka lafiya. Ya jikin nata? Ta Allah ya ƙara sauƙi. Zainab sai a fara shirye-shiryen taron bebi ko? Alhamdulillah. Ikon Allah kenan. Abinda ake ta rigima a kai har aka yi saki saboda shi. Ashe kuma akwai shi. Kai, alhamdulillah Allah mun gode ma. Komai ai da lokacinsa. To ta sha dai magungunanta. To shi kenan. To ku taso mu je ku duba wani mara lafiya da aka kawo. Wayo mijina ƙaunar ka na tsammani, babu kamar ka a faɗin duniyar nan. Alaikum salam. Yau wasanni. Yau wato tun da ka shigo bari in kwaso kayan mu tun da sun sallame mu. Ni bari na ɗau mana kayan can ɗaura. Sani? Ya jikin? Sarki. Na ga kin kira ni na ko jikin ne? Ba abin da yake damuna yanzu na samu lafiya don ma har sun ba mu takardar sallama. To alhamdulillah. Shikenan bari in ɗauko mota ta ko in ya so sai mu huce ko? Ina son magana da kai. Ina jin ki. Hakika na yi babban kuskure a rayuwana. Na aikata maka abubuwa marasa kyau. Duk da haka baka kyamace ni ba ka zauna da ni. Na gane kuskure na. Don Allah ka yafe ni. Babu damuwa Samira, na yafe miki. Tunda Allah ya sa kin fahimci abin da kike yi ba daidai ba ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kana nufin ka yafe mu? Na yafe miki Samira. Amma da dai an na hango wata zan miki. Assalamu alaikum. A dakta. Sanarku. Yawwa. Ya mai jiki? A jiki da su. Hajiya na yin rawa. Sadiya. Ba ki fushi ba? Ba ki fushi ba ƴan nan? Kwanta ba sai ka tashi ba. Za ka ganta daga nan ma. Wani ya tashi da Kamal, me ya same ka haka har asibiti ba mu sani ba? A'a, ai ni ce umman aba'isin duk abin da kika ga ya samu Kamal akan gadon nan. Duk ni ce sanadi. Ai ni ban san soyayya su ta yi ƙarfi haka ba a cikin zuciya. Na tashi na yi musu rabiya fafur. Na ce sai ya rabu da ita. Ashe abu ne gaggarumi. Soyayya ce ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Gashi nan. To Allah dai isa waka. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ba komai mama na yafi.
Ba durƙusa ne. To haƙuri. To dan Allah na gode kin ji Allah miki albarka. Ba alhamdulillah tunda yanzu jiki ai yayi. Alhamdulillah jiki yayi sauki. Haka ne. Kamal idan ka tashi ka fita daga asibiti lafiya sai ka kama katon goron albishir ɗina. Saboda matanka tana ɗauke da ciki har na sati 6. Ciki? Sadiya? Sosai. Wannan Sadiya ciki? Zo na yan nan, zo. Iya? Kai na gode Allah. To Hajiya biki gani ba gashi har ya taka da kafafuwa? Masha Allah. Alhamdulillah. Ki ce da gadan hakuri nayi. Na zauna na dinga bata miki ki hakuri ki yafe min kin ji? Na yafe miki. To alhamdulillah Allah miki albarka. Allah kuma ya buɗe da ki lafiya kin ji? Kai na ji daɗin wannan lokaci. Shikenan ka warke kai ma. Ki samu guri kin zauna mata, zana riƙe ki hannu biya alƙawari.